To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Ma'aikatar Lafiya ta Tarayya ta kaddamar da wani shiri na yi wa mata masu ciki tiyata kyauta a faɗin Najeriya. Shirin wanda aka kaddamar a yayin wani taron bita na shekara-shekara a Abuja. Ministan Lafiya Muhammad Ali Fate ya bayyana shirin da zai zaburar da rage mutuwar mata masu ɗauke da juna biyu a faɗin Najeriya. Yaran kuma akalla 'yan ta'adda 481 ne aka kashe yayin da aka kama wasu 741 yayin da sojin Najeriya suka kubutar da mutane 492 da aka yi garkuwa da su a watan Oktoba, kamar yadda Headquarters Tsaro ta Najeriya ta bayyana a ranar Alhamis. Daraktan yaɗa labarai na tsaro Manjo Janar Idwan Buba ya bayyana cewa soji sun kwato makamai guda 480 da alburusai iri-iri guda 926. Nan kuma kamfanonin dillancin wutar lantarki a Najeriya sun sanar da ƙarin farashin kuɗin mitar wutar lantarki wanda ake amfani da ita a Najeriya, kamar yadda kamfanin dillancin wutar na Discos ya wallafa a shafinsa na S. Ya ce sabon farashin zai fara aiki nan take ne daga ranar 5 ga watan Nuwamba da muke ciki. Wannan dai shine karo na biyu a cikin watanni 4 da aka yi ƙarin kuɗin mita. To daga ƙetare kuwa alamu sun nuna cewa akwai 'yanci rani akalla miliyan 13 da suke zaune a Amurka ba bisa ka'ida ba, wanda kuma Trump ya sha alwashin cewa daga kansu zai fara mayar da hankali domin maida su cikin ƙasashensu. Wasu bayanai sun nuna cewa Trump ya fara tattara kundin 'yanci rani don cika alkawarinsa ta hanyar haɗa hannu da hukumomin kula da 'yanci rani da jami'an tsaro wanda suke zaune a ƙasar Amurka ba bisa ka'ida ba. Ko a wa'adinsa na farko, Trump ya yi alkawarin tasa ƙeyar miliyoyin baƙi da ke zaune a Amurka, amma kuma shirin nasa bai cika ba sakamakon tasgaro da ya samu daga ɓangaren shari'a. Amma masana na ganin wannan karon lamarin ya sha bamban da wancan. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, amma da TikTok, ko kuma adireshinmu na YouTube Indaranka TV.